wandona yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta, cikin nutsuwa a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunani na aidani da ke ba sabawa. Kaji mai gida a bar dai tonawa. Kinke ba kya san zama da kowa na yarda, kince kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke ba na dubawa. Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa. Dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni ko ban iya ramawa. Ka rama ni da kai kawa ta ka kwaɗewa. Gidana dukkan abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram na tarawa. Tufafi dukkan wata guda na kaɗin kwawa, kawo miki dan gudun zubar mai ɓatawa. Wani wa ma zai buga ni in zama kamawa. Jini na fada ba dan huce, kiran nan kin san in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je baki da kance, abincin cini na ko sai kin so kika girkawa. Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida na ka aikawa. Gaɗe kika amsa ne, yau na gane nufin ki so kike faɗi saɓa min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin, yau zan mutu lallai garafi zan komawa. Kama mutumar in ka tafi miji zan sakewa. Gida baka san wasa, kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa. Abin da kai min da sabaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa. Haba, na gwada ki ne kawai karramawa. Amma ka shammaci zuciyata ta zautu, to shi kenan zo mu je mu zauna miyu. To ba komai ai a yau falallai ya kyautu, in ci abinci da ɗan ruwa don walawa.